wace gida ba su da ke, maza ba su iya mikiri madiyar sai da tambara. Ta matan Dubai duka wace gida ba su da ke, mata dole ne su kira ki uwari matambara. Rima dole ne a kira ki dububin gaban dari, bike ki tashi abi ki zama ki kwashe ayari. Matan gida sun san da zaman ki har wajen gari, da kin zaka za a iso a ishe ki yan gari gari. Tauraruwa a cikin taurari wane dari, a daka a bari miki haiti yare matambara. Mai ado da gwalla a hannu hajari matambara, mai ado da gwalla a wuya hajari matambara. Taka lau lafiya hajari matambara, ki ci dukiyar ki kalau maza gobale kara. Ko yaro na goye kan iya gane tambara, yar sidi alhajari matambara. Uwa ga marayu mai bayan goya mai uba, tambara alƙali zauna kan sufin gaba. Yar malamai yar masarauta ba ake ki ba, kuma jikar gidan sarauta ba barki ba. Yar masarautar agadan sashi mu je gaba, ba ta san munafiki hajiya tambara. Aisha Bello banakin kallo inda ke, banar alkhairi magauta ya suka iya da ke. Wake kyauta kamar biyan bashi ban da ke, ko makiyanki ya buga bai iya ja da ke. Gayyar mata mata kai gayya babu ke, nan gani nan barin ki hajiya tambara. Kike wace gida ba su da ke, maza ba su iya mikiri madiyar sai da tambara.